Illolin istimna'i ga mace, rashin riƙe fitsari da kyau ga mace ko yawan zuwan fitsari saboda saka wani abu a cikin farji lokacin istimna'i, wuyar kawowa ga mace wajen jima'i, dalilin koyawa jikinta da sai an taɓa wani sashen farji don ta kawo, wanda mai yiwuwa ne zakari ba zai taɓa wurin lokacin saduwa ba a zahiri. Don haka istimna'i yana sa rashin gamsuwar jima'i ga mace. Mijinta zai sha wahala wajen gamsar da ita, jikinta ya riga ya koya, ta yi ma kanta horo. Dalilin haka mace za ta ji daɗin istimna'i fiye da jima'i. Haka kuma zai zamo mata matsala idan ta yi aure. Za ta ringa tunanin mijinta baya iya gamsar da ita ko mazajen da ta aura, saboda sabo da ta yi da koyawa jikinta hanyar gamsar da kanta fiye da hanyar da ta dace, wato jima'i a cikin sunnar aure. Ta canza ɗabi'arta da yawa. Za ka samu cewa mata masu yawan istimna'i ba su jin daɗin jima'i sai istimna'i, kuma ba su gamsuwa sai sun yi istimna'i a banɗaki bayan saduwa da mazajen aurensu. Wannan zai iya kawo babbar matsala a cikin aure. Bugu da ƙari, dalilan rashin gamsuwar mace wajen saduwa da mijinta. Don haka ba za mu iya cewa ba yin istimna'i kafin aure shine dalilin da ke hana gamsuwar kaɗai ba. Akwai wasu dalilai na daban. Wasu matsalolin na da alaƙa da ɓangaren mazaje. Mutumin da matsalar yawan wasa da al'aura ta zama ɗabi'arsa ko da yaushe, wato ya zama addicted, iya zama matsalar idan har ya zama ɗabi'ar mutum baya jin daɗin rayuwarsa sai ya yi istimna'i sau 2, sau 3, sau 4 ko fiye da haka a kowace rana. Addiction to zai iya kawo sauye-sauyen canje-canje ga jikin mutum wanda lafiya ba ta maraba da su, such as hormonal imbalance, saboda yawan zubar da sinadaran jikin mutum wajen inzali fiye da ɗabi'ar jima'i ta gaskiya, da sauyin yanayin jiki sakamakon yawan hakan. Yana da haɗari ga lafiya yadda wasu matasan suka maida wannan ɗabi'arsu ta koda yaushe a banɗaki, a ɗaki, a waje ko a wurin da dama da ba a tsammanin suna istimna'i. To dole idan har kana so ka kawo sauyi da gaske, to dole ka daure ka sauya wannan yanayi. Illolin istimna'i. Istimna'i yana da illoli masu yawan gaske, shi yasa ake yawan tsawatarwa a kai domin gujewa haɗuwa da illolin nashi. Ga wasu daga ciki: yana sa yawan ciwon kai, yana jawo ciwon sanyi mai tsanani sosai, yana sa yawan mantuwa da rashin riƙe karatu, yana haifar da ciwon gaɓoɓi da kafaɗu mai tsanani, yana jawo ciwon daji wato kansa kenan a turance. Sannan mai istimna'i yana kasancewa da yawan mantuwa, yana jawo cututtuka mafitsara ga mai yi, shi namiji ko mace ne. Idan kuma mutum yana istimna'i ba zai iya biya wa abokiyar zamansa ko abokin zamansa bukata ba, yana sanya zuciya ta dinga bugawa da ƙarfi, yana sa mutum yawan damuwa, kullum zai kasance cikin rashin nutsuwa, yana jawo gaban namiji ya zama ɗan ƙanƙani, kazalika yana sa gaban mace ya bushe, da dai shauran tarin matsalolin da istimna'i ke jawowa. A ciki dai akwai rashin gamsar da iyali, shi kansa babban matsala ce, da kuma saurin inzali. Kazalika yana hana ɗa namiji samun haihuwa domin yana kashe ƙwayoyin halitta da ke cikin ɗan adam. Kazalika ya hana samar da ƙwan da za a iya samun haihuwa. Istimna'i dai yana da tarin matsaloli kala daban-daban, wanda dai kiyayewa da kuma wanda yake ciki neman mafita da hanyar da zai kwace kanshi daga wannan abu shine abin da ya kamata ya zama harsashen shi ko abin kallonsa. Allah ya sa mu dace. Amin summa